shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yammacin Najeriya. Na joni da ake ce ma Mustapha Sarkin Kaya, na fito na yi magana bidiyo, na ce gwamnatin Zamfara da ta gabata ya ce mina ne gata tsohon gwamna sheri ne aka yi me to me ta baba ana yi mai sheri ko me ta baba gaskiya abu in ka je ka bincika in ma baka san ma'ana abun ba. Abun da muka ce dan mai gari kanan bashari ne uwa ɗai uba ɗai, kuma mun ce dan ta'adda ne kuma yana rike da bindigogi kuma yana zanne dajin Maradun. To kai in baka da masaniya duk 'yan Najeriya sun sani, duk duniya ta sani an taɓa wani abu ƙaya wanda ɗaure ma duk duniya kai. Duk mai hankali ya san an yi shi kuma ya san ya faru. Wa ya sace 'yan matan ƙayan Maradun? Lokacin da an ka kwashe su aka kai su daji aka yi garkuwa da su, wa ya sace su? Kai ya ka sace su koko ni? Sai tambayar ka muke yi, tunda ka ce bashari ba dan ta'adda bane, tsohon gwamna bai da sa hannu, to tambayar ka muke yi, gare ka an so su koko gare ni?